kuɗi yana jin daɗi. Wayo murja, dariya bai raina ba. Ya ci uba. Shek ya mu banki ya shi uba kai ubanki. Sai dai ubanka. Banki ya shi uban shi. Komai sai dai ubanki. Menene kamai? Ya zo ne bi na naira 20. Naira banki kai da 20. Naira 20. Kai biya mu mana. Ungo dan ku banki. Je maka ya ci. Uba. Komai. A nan garin da can garin. Allah ne Umar gar. Kai wa ga plan nan wallahi. Me yake plan duka yake? Ka gane za mu haɗa wani plan ne ka gane zai ba da yan canji. Yanzu dai zan zo zan yi kamar zan sumar da kai a wajen nan. Ka fahimta? Muna faɗa ke. Okay, ashe ka gane baba ka gane. Ubanki, kai jiya na hana ki ta tafi. Wai wani gidan Haba fulani Allah, haba fulani. Yau ma ita ne ce sai naira 50, yau ne naira 50. Yau 50. Ko yana bi na So gashi Allah ya so ne. Dan fulani wallahi. Shine wancan? Shine wancan da Za mu samu kuɗi yau. ta so mu ji. Aradu Allah mutane banda ne barayi sun ganni suna faɗa ku kashe kanku. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Wa menene faru? Kuɗi fa nake bin sa fa. Yau. Ka fi sati Ko a kan naira 20 da Yau ma kuɗin ne? So nawa ma kai? Kwanta. Zo ka shi uban shi. Ha?